sai ni abba yau ina baitina ya imamu ali ya imamu ali sirrina ka rike sanka ya imamu ali dacewa kai gida annabi da shugaban kyawawa kai da ummul hasanin fatima sirrina na fatima ce da'iman a alƙiblana ayyuka na abadan da ita nake tabiyawa na fatima sirrina kai gida annabi da shugaban kyawawa assalamu alaika ahmadu ƙarshen zance assalamu alaika abikatu ai dace assalamu alaika mai kinka zai lalace ya rasulullah ka rike ta jagora na kai gida annabi da shugaban kyawawa rabu dai da adakar ka kai matakin karshe wa mara mai ka izra mai ta shugaba gaya shi kai kake watsawa idan siya ce tushe assalamu alaikum bani isa sirrina kai gida annabi da shugaban kyawawa a ran da barhamu ya fito kadai kana mai dashi ka shakar rarin kai da farraru ka naɗa shi ta imamu ali shi kadai yake tsara shi wani na kai bara mai gaskiya uban ɗaki na kai gida annabi da shugaban kyawawa a duba kan da ƙuranar da kai kake nunawa aliyu zai fita amma rasulu sai ganawa ga dai kace ya fita kansa a muryar sarewa ta yi bawa ali kai da gaskiya tsaki na kai gida annabi da shugaban kyawawa a ran badar kai tsayuwa a nan kadai kai riba ya rasulallah shugaba mu da godewa annabi na kowa ya bi ka ya dacewa ya rasulallah na rike ka jagora na kai gida annabi da shugaban kyawawa waye ya zauna a gidan gada ha mai samu ba ya rasulallah shugaba masoyi bamba ya nadin Allah ya iman ba zai canja ba a gidan girma shugaba mu da godewa kai gida annabi da shugaban kyawawa ba usman nijar gaishe ka masoyi bamba ka rike annabi sai da san ba za ka guje ba usman nijar Allah ya dado ba kyauta yaban annabi shugaba masoyi bamba kai gida annabi da shugaban kyawawa muna roƙon Allah ya dado ba kyauta ya dado girma sannan jalle fifita ya dado alfarma ya ɗauka kan muryata ya dado alfarma dan gwani zabina kai gida annabi da shugaban kyawawa usman nijar ya kama ma'aiki sosai ya rage annabi shi da shugaba na sosai ya aikin Allah a bashi kyauta sosai ya rasulallah na mu jagora na kai gida annabi da shugaban kyawawa a mai jikin girma kun kama soyina mada alfarma yana hamuran dina ka da mun komai a gare ka nake nema ya rasulallah gaba masoyi babba kai gida annabi da shugaban kyawawa ina gidan hadi aidan muradi shugaba fardi ka shugaba hadi ya mahamudi annabi ya hadi na rike san ka shugaba muradin raina kai gida annabi da shugaban kyawawa ina rike ka abun kauna shi ne jagora na ya ba aikin Allah muradi ne sirrina fada yaushe begen kashi ya zama aiki na ba ni da kowa sai kai ya baban dada kai gida annabi da shugaban kyawawa rasula hasken kowa rasula haske ni mun kira